cikin sana'o'in kimiyyan gargajiya na ƙasar Hausa wato traditional craft a turanci, wanda ya samo asali shekaru aru-aru daga Hausawa mutanen da, wanda har izuwa yau ake ci gaba da gudanar da su. Menene sunan wannan sana'a? Me ake kiran mutumin da ke yin irin wannan sana'a? Me ake kiran wurin da ake yin irin wannan sana'a a ƙasar Hausa? A takaice wannan ita ce sana'ar sassaƙa, ɗaya daga cikin sana'o'in kimiyya da fasahan gargajiya a ƙasar Hausa, wanda ta ƙunshi sare itaciya da feƙe ta ko sassaƙe ta domin mayar da ita izuwa wani abin amfani. Sana'ar sassaƙa ƙirƙirarren sana'ar Bahaushe ne shekaru aru-aru da suka gabata. Tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka yankin arewacin Najeriya, Bahaushen mutum ya kasance yana da ilimin kimiyya da fasahar gargajiya tare da shi. Sana'ar sassaƙa na ɗaya daga cikin irin wannan kimiyya da fasaha na Bahaushe. Mutumin da ke irin wannan sana'a a ƙasar Hausa ana kiransa masassaƙi. Sannan wurin da yake irin wannan sana'an ana kiran wurin masassaƙa. Sannan kuma sunan sana'ar sassaƙa. Sannan sai kayayyakin aiki na gargajiya da suke amfani da shi daban-daban wurin aikin sassaƙa. Akwai gatari, akwai gizago, akwai kalaba, akwai ma'armaya, akwai masirfa. Sai irin bishiyoyin da suka fi amfani da su don yin sana'ar sassaƙa. Akwai bishiyar tsirya, akwai bishiyar kaɗanya, akwai bishiyar maɗaci, akwai bishiyar kawo, akwai bishiyar madojiya, akwai bishiyar ɗorawa, akwai bishiyar doka, akwai bishiyar faru, akwai bishiyar ɗinya. Sana'ar sassaƙa a ƙasar Hausa ya ƙunshi sassaƙa abubuwa kamar kwale-kwale, akushi, ludayi, kujeran zama, mabirgin miya, turmi da taɓarya da sauransu. Amma ci gaban kimiyyan zamani ya zo da maye gurbin wasu daga cikin waɗannan abubuwa da na lissafo wanda ana sassaƙan su a da. Kusan turmi da taɓarya ne kawai ya rage kimiyyan zamani bai maye gurbinsa ba. Har yau ana sana'ar sassaƙa turmi da taɓarya a ƙasar Hausa, kuma ana amfani da shi kamar yadda aka yi amfani da shi a zamanin baya. Hasali ma har yau a ƙasar Hausa idan Bahaushe zai aurar da ɗiyarsa mai kuɗi ko talaka sai kaga an kaita da wannan sassaƙaƙƙen turmi da taɓarya gidan miji. Wannan dalilin yasa ne takakkiya zuwa wannan masassaƙa na turmi da taɓarya a garin Zaria don samun ilimin yanda suke ƙirƙiran turmi da taɓarya daga itaciya. Inda na zanta da wani matashi mai suna Usaini mai sana'ar sassaƙar turmi da taɓarya a Zaria, ya tabbatar min da cewa tun daga saran itaciya har a mai da ita turmi yana tsallake ayyuka ɗai 12. Ayyuka 12 da ya lissafa min kafin turmi ya zama turmi sai ya tsallake su gashi kamar haka. Aiki guda 12 nan ko kana so ko baka so sai ka yi su. Aiki guda 12 kafin turmi ya zama turmi sai ka mai aiki 12. Yanzu wannan ya ne farkon ainihin fara aiki a kansa domin ya zama turmi a kan shi? Difes ka ga yanda dai wannan ai ka ga mulmule shi akai. Na'am. Tunda da ba a haka yake ba da kuna da waye ka gane fes mulmule shi shine aikin ka na farko. Daga mulmulewa kuma sai ka zo kai gunduwa. Aikin ka na biyu. In kai gunduwar shi za ka yi daidaito. Aikin ka na uku. Daga daidaito za ka zo kai cin ciki. Defense abin da nake fara aiki da shi shine wannan gatari kenan. Yawwa shi gatarin nan shi za ka fara mai da shi. Shi ka ga yanzu ai ka ga huda cikin shi ne. Huda ciki kenan. Shine huda cin cikin shi kenan na farko. Na'am. Ka ga ta yadda nake daga shi haka a haka ake cin cikin shi. Na'am. Idan ka gama kamar yanzu rufi ka yana mana ka buɗe shi. Na'am. Sai ka zo ka fasa dau. Na'am. Gatari za ka fasa shi ba wai da wani abu ba. Na'am. Abu ne wanda in kai cin cikin ka fahimta za ka bar shi kuma a tsakiyar ne. Na'am. Wanda gatarin ka zai cin ma da gefe har yi zurfin da za a kai shi ƙasa. Na'am. Ka fahimta? Na'am. To daga nan kuma sai ka zo ka raba shi gida 4 a cikin. Na'am. To sai ka ɗauko ka gama da gatari kenan. Na'am. Sai ka ɗauko wannan. Wannan shine ne? Ita ce masirfa kenan. Masirfa? Na'am. Wadda ka ga da ita an ka fashe dawo da ita za ka yi cin cikin turmi. Na'am. Ai ya kai zurfin shi. Na'am. Wannan kenan. Na'am. Ka gama ka kai zurfin shi kamar haka. To kaga za ka dau na wata kalma arnan. Wani kuma arnan.
za ka ɗau wannan ita wannan me kenan ma'armaya fes za ka zo ka fara wannan ɗin gefe ka gane za ka arne shi haka ya tsaya a haka sannan kuma ƙasan shi ma ka ga da ita ce za ka gyara shi ya zama na ya ma smooth yadda kake da buƙatar shi ka fahimta idan ka gama wannan ka gama arnaya to ka ajiye shawa ka gama yanzu ka jira sai a sassaƙe in aka gama sassaƙewa sai ka janye shi sai ka mai sai ka hure shi kaga wannan ita ce kala ba bayan ka gama arnaya ba kaga wannan ita ce kala ba ita ce abin da zaka sa ka dinga yanko shi ka fahimta za ka dinga yanko shi haka da ka yanko shi idan ka gama yankan nan da ita din still da ita ne za ka zo kai smooth din shi ka ci gaba da kankare shi da ita to kaga kayi hura ka gama da cikin turmi ga baki ɗaya kenan wannan aikin cikin turmi ita kuma da ita ce ake yin ending last aiki na cikin turmi kenan na cikin turmi yawwa me sunanta kalaba wannan kuma shine gizago kaga yanzu kamar na ai kaga saran gatari ne yayi tudu da kwari da waye ko haka to shi kuma wannan gatari shine abin da muke gizago shine abin da muke sawa kaga za a seta shi zai ta zamana ya tashi a lebar gizago kenan sannan kuma za ka zo za a zo a sassaka wannan kama wannan kaga yanzu yana aje to ka zo kaga da wannan gizago da shi za ka ci gaba da sassake shi kana gani? A shi wannan shi ne amfanin shi shi kuma gizago kenan kaga da ka gama yanzu wannan in ka sa wannan ka sallama turmi ka gama da shi. Da fatan mun ƙaru da wannan ilimi da muka samu na yadda ake yin turmi a gargajiyance a ƙasar Hausa. Da fatan za a mun subscribing, ai liking, ai sharing wannan YouTube channel ɗin Peaceman Hausa. Sai mun haɗu insha Allahu a ilimi na gaba da zamu nemo na yadda muke yin wasu abubuwa kuma na gargajiya a ƙasar Hausa.